jama'a mun fahimta damar da mutum ya samu bai amfani da ita ba annabi ya ce mishi hayataka qabla mauti rayuwarka kafin mutuwa shababaka qabla harami kuruciyarka samartakanka annabi ya ce kafin tsufanka ginaka qabla faqari annabi ya ce wadatarka dukiya da kake da ita annabi ya ce kafin talauci ta zo kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba shi in yana samun kudi yana ganin kamar bai zai yanke ba yadda kaga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan fadi ya mutu haka dukiya Allah ke sa mata ajali haka dukiya Allah ke sa mata ajali yadda kwanakin mutum ke karewa shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyar sa ta kare a gina gida a sayan mota a ayi kaza bai more kudi ba dukiya lahira ake ginawa da ita wanda ya sani Abdullahi dan Abbas ce duk wanda Allah ya bashi kudi kamar an bashi kidin shiga aljanna ce yanzu wannan kafir da aka saka a cikin masallacin nan ba sallah ba ko hutawa ka zauna kai da akai lada ma wanda ya saka kafir ko hutawa kai akai dukiya kiyama ake nema ba laifi bane kai gida mai kyau ka shiga mota mai kyau ka ji dadi amma dai kuma in ya kare wannan ita ce manufar dukiyar baka mori kudi ba na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faraga ka qabla shughlika dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka ka shagaltu duk lokacin da ka samu ranar lokaci ka san wani haka kawai film wannan film Hausa film zai je kalli part 1 part 2 part 3 awa uku a banza me film yake kara maka wani ci gaba tunda kake ka taba shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waka matar gidan tana amsawa ba ƙarya bane wani gida ne ka gani a angonku matar tana waka mijin ta yana amsawa bata lokacin ka kawai da kai bata lokacin ka kawai da kai yaushe zaka ba wa film awa uku a rayuwarka sai dai wanda bai san kimar lokaci ba faragaka qabla shughlik annabi yace karibaci lokaci da kake da shi kafin abubuwa su addabe ka sai hataka qabla sakami annabi yace kuma ka amfani lafiya kafin rashin lafiya lokacin da kaji lafiyar ka kalau kai marmaza karibaci lokacin lafiyar wani yanzu haka maganar da muke yana asibiti ya fi wata uku a asibiti ko bakin gate bai taba takawa ba yana kwance a cikin asibitin ya fi wata uku bakin gate bai taka ba in karatu ake yi in mutumin kirki ne yana so ya zo karatun ba hali yana so ya je ya yi jami'i shi ma ba hali yana so ya je ya yi kaza ba hali in ma mutumin banza ne ana fati yana so ya je gumfatin ba hali haka ne ko ba haka ba haka ne saboda haka lafiya kai amfani da ita ƴan uwa wannan lokaci da ke gaba gare mu lokaci ne da kowa ya kamata ya yi amfani da damarsa ya ribaci abinda ke gaba gare mu na watan Ramadan ran Laraba mun yi bayani adadin mutanen da bara muka yi tafsiri da su muka yi Ramadan da su wanda banawar haka ba su nan a tsakanin mu sun kai mutum goma wata ilbadi kuma a yi da kai ko ba a yi da kai ba to ashe duk lokacin da mai hankali ya gan shi a raye amfani yake yi da wannan damar